Za ka iya gane mu su waye kuwa? Sojoji ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga sadakin nata yana hannuna. Ka aiko waɗanda za su karɓi sadakin da wannan sabuwar kaza. Ko za ka buga musu don mu ɗan ji muryarta? Allah ka kiyaye min yaro na a duk inda yake. Sai na ji kamar a ce da in yi soyayya da kai. Bara a ce na shekara da mutuwa. Ban taɓa jin inda so ya juye ya zama ƙiyayya ba. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya baka sa'a. Ba zan hana ki tafiyar nan ba, amma ji nake kamar idan ka tafi ba za ka dawo ba. Subhanallah. Ka hankali mana karka ƙware. Ana na huɗa a cikin dajin nan. Ba su bani abinci ba sai yanzu. Bai Allah ta yaya za ki iya taimako na bayan a gabana suke kashe mutane. Duk wanda aka zo babu kuɗin da za a fanshe shi kashe shi suke a cikin wannan dajin. Wallahi naira miliyan 10 ta maka so ka kawo mana. Naira miliyan 10? Miliyan 10 Alhaji. Amma dai ba su gano ba ko? Kai gashi nan, amma akwai matsala. Ku ɗora mana abin da za mu iya. Ƙarshen ƙauna na a cikin yanayi soyayya ta mini ɗauri na shiga garari na rasa wa ma zai fito ni ga soya dage lallai sai ya sana rai to wai ni ya zanayi ni